أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو لكم كلم عليه وأن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau da nake magana muna bidi ga watan Rabi'un Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 19 ne ga watan goma shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin babban malamin Taqiyuddin Hilali Alhadiyatul Hadiya. wani lokaci mai darasi biyu shine littafin muhabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'zimuhu. wannan ita ce halka ta 36 ina ganin da 8 ne, amma kamar masu bibiya sun ce fa an yi tsallaken darasi ɗaya wajen faɗan namba ɗin a baya. To ana sabani, wasu sun ce yau 38 ne halka din. Muna cikin gaba wacce malin yake magana, yana cikin abin da ke nuna mutum yana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana kuma san annabi, shine ya da ko ba da kariya akan karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din, wanda mun faro bayani inda malam yake kawo dalilai wanda suke nuna wajibcin wato kariya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu daga cikin yan uwa babban abin da ya fi damun su shine kawai su zo su bude majalisi, su sa littafi, su ja bakin kalma da kalma su fassarawa mutane a tashi, a daidai lokacin da akwai wani kuma dan bid'an a gefe, shi kuma kokarinsa shine kawai ya zai ga ya sa shubuha akan abin da kuke karantar da ɗaliban. ba na ganin yana daga cikin maslaha ka ɗauko littafin sahihul bukhari ka sa wa ɗalibai kana karantar da su, sannan shubuhar da za ta taso akan bukharin ba za ka yi naƙadinta ba. da haka zai zamanto in ka karantar da su bukhari, wani yana gefe ya sa musu shubaha, daga ƙarshe sai ka ga sun amfana da fassaran kalmar da kai musu na bukharin, sun ɗibi shubahar da wani kuma ya ruguza karatun bukharin a gefe. da haka yana da kyau wanda suke karantarwa bai yiwa a zo kawai a ɗauki kawai littafi sar ai ba ni baki in baka fassara, a daidai lokacin da wasu matsiyata suka taso wa sunnar manzon Allah da shubuhohi suna so sai sun ruguza ta ba da dalili ba, sannan ba za a mai da hankali wajen naƙadi na shubuhohin ba, a daidai lokacin da ƙur'ani ya ba da muhimmanci wajen naƙadi shubuhohin kafirai lokacin da wahayi yake ainihin wato sauka. wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke muhimmai ƙwarar gasken gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ainihin wato gyara wa'annan matsaloli ɗin. don haka malam ya fara magana, yana daga cikin wato a kariya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine kariya ga annabi. yana daga ciki abinda annabin ya ɗauki shekara 23 yana karantar da al'ummar shi, a ba shi kariya. Allah ka ji kan alfazazi da yake cewa la asharaqatid dunya, wallahi duniya ta yi haske binuri bayanihi, da hasken da bayanin annabi ya zo da shi daga gurin Allah. sai ya ce alahafi wayyo bakin ciki, alama fatani akan abin da ya kubace min iyanihi, na ganin manzon Allah ido da ido. ina ma a ce na ga annabi, in ji alfazazi, yuhaddithu minhu, annabi yana karantar da hadisi daga gurinsa, min ulumi jinanihi, daga ilimin da Allah
ya zuba a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. da aka yuhaddithu yu'allimu wa yukhbiru an-nasa, yana sanar da mutane, yana ba su labari min ulumi jinanihi, daga ilimin da Allah ya zuba a zuciyar manzon Allah. shi yasa yace basiru, annabi mai gani ne, bi sirril gaibi, da sirrin nan na gaibi qabla kiyanihi, gabanin ya faru. shi yasa yace lahu yuqrabul marba, ga annabi ne aka kusantar da duk wani abin nema wanda ya kai makura. sannan wa turtafa'ul hujbu, ga annabi ne aka ɗauke duk wani ainihin wato shamaki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. to shine malam yake faɗa cewa ma ahsana ma qalahu abubakar bin khalladi, me ya kai kyan abin da abubakar bin khalladin ya faɗa fi bayanin hirsis salafi salihi, wajen kwaɗayin da magabata na gari suke da shi ala zabbi an sunnatin nabawiyya, akan kariya akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. haythu qala, lokacin da yake cewa dakhaltu ala yahya bin sa'id fi mardihi, na shiga wajen yahya bin sa'id a cikin rashin lafiyarsa. fa qala li, sai ce min ya ababakar, ya kai ababakar, ma tarakta ahlal basarati yatakallamun, ma tarakta ahlal basarati yatakallamun, me yasa ka kyale, ba za ka kyale mutanen basara ba? ko ma tarakta, me yasa ka kyale ahlal basarati, mutanen basara yatakallamuna, suna magana? qultu, sai na ce yadhkuruna khairan, ai suna ambatan alheri ne, illa annahum, sai dai face su ya khafuna alayka min kalamika fin nasi, suna jin tsoronka saboda kada magana akan mutuncin mutane. faƙali, sai ce ihfas anni, ka kiyaye daga gurina. ma'ana da ya zo ya ce masa ma tarakta ahlal basarati yatakallamun, me ka bar mutanen basara suna magana akan shi? sai ce na basu suna faɗan alheri ne, sai dai kawai suna jin tsoro gare ka saboda maganganun da kake akan mutane. faƙali, sai ce ihfaz anni li'an takuna khasmi, ko li'an yakuna khasmi fil akhirati rajulun min aradin nasi, yace ka kiyaye wannan daga gurina. wallahi ya kasance abokin husumata wani mutum ne wanda zai bujiro min a gaban Allah gobe alkiyama. ahabba ilayya min an yakuna khasmi fil akhirati annabiyya, ya fi sauki a ci akan abokin husumata shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. mun faɗa a suratul furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana, da yayi magana sai da ya faɗi ga abin da zai faru a alkiyama. abin da zai faru a alkiyama dinnan sai da ya faɗi cewa alkiyaman nan tana da wahala ƙwarar gasken gaske. sannan bayan da ya faɗa alkiyama tana da wahala wajen tsatsagewar sama, giragizai, mala'iku su sakko, Allah ya faɗa ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami, ranar da sama za ta dinga daddarewa, mala'iku za su sassako, shine wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. sai ya ce al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman, mulki a ranar na gaskiya ya tabbata ga Allah mai rahama. saboda wa kana yawman alal kafirina asira, wuni ne wanda yake da wahala a wajen kafirai. sai ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai kama ɗan yatsunsa yana cizo, ya ƙulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, haka mutum zai ce ina ma a ce na riki sunnar manzon Allah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ya wailata kaico laitani, kaico ya wailata laitani, kaico wayoni Allah, ina ma a ce lam attakhidh fulanan khalila, ban riki wani a matsayin masoyi ba. yace laqad adallani an dhikr ba'da idh ja'ani, ya riga ya batar da ni bayan alqur'ani ya riga ya zo min. wa kana shaytanu lil insani khazula, dama haka shedan yake tabar da mutum,
shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, mutane na sun riki wannan alqur'anin abin kauracewa. To da haka shi yasa za ku ga malaman hadisi asali gibar mutane bai kamata ba, wani kaza a ce a'a, amma saboda maslaha ta addini aka yadda. Da haka shi yasa malaman hadisi a wajensu su asalin duk labari ƙarya ne sai an samu dalilin da ya tabbatar da shi, sannan wannan dalilin yake zama labarin yake zama gaskiya. To an taɓa tambayan al'imam Ahmad, me yasa kake magana kan mutane ka ce wani mutumin kirki ne a karɓi maganarsa, wani ba na kirki ba ne ajiye masa maganarsa? Ya ce idan na yi shiru ka kai shiru a addini lugujiwa zai. To shine yake cewa li an yakuna khasmin fil akhirati rajulun min aradin nasi, mutane daga cikin mutanen da wata kaddara ta duniya za ta haɗa mu da shi a ce na ci haƙƙinsa, yana neman haƙƙinsa a gaban Allah ya fi sauƙi gare ni min an yakuna khasmi fil akhira annabiya, akan ya zama abokin husumata a lahira shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fi sauƙi a wajena. shi yasa kowa yana da iko, yana da dama. Idan ka ga dama, in ka ga an taɓa sunnar manzon Allah ka tashi ka bata kariya, in ka ga dama ka yi zaman ka, wannan matsalar ka ce. Ya ce ya ƙulu balagaka anni hadisun, ya ce labari hadisi ya zo maka daga gare ni, waka a fi wahmika annahu anni ghairu sahihin, sannan ya auku a cikin wato wahaminka cewa wannan hadisin bai inganta ba, ya'ani falam tunkiru kuma baka yi inkarinsa ba. Wannan ya zo cikin a manhajun naqdi inda muhaddisina a shafi na ainihin wato baka yi kawo wannan magana, wannan yana ciki. To wannan hadisin da wannan zindiƙin yake ta kafa hujja da shi Abdul Jabbar, wanda da shi ne yanzu ya ɗauki ma'auni ya ɗora wajen karɓan hadisi ko rashin karɓan hadisi, ya ce wannan ita ce ƙa'idar manzon Allah. Da haka duk wanda ya kawo ƙa'ida a malamai ba wannan ƙa'idar da annabi ya ajiye wajen karɓan hadisi ba sa tare da ita. Kafin shi duk duniya ba wanda ya taɓa wannan da'awar, ko su Shehu Usmanu da su Shehu Abdullahi da babansa ba su yi wannan da'awar ba. Abin mamaki wannan hadisin kuma da yake kafa hujja da shi, duk binciken da za ka yi da wannan lafazin hadisin yana karewa wanda suka ruwaito shi a cikin sahabbai mutum biyu ne kadai da wannan lafazin, shine daga Abi Umayr sai Abi Usay, su kadai. Kuma na kalubalance su, idan wannan magana ce da annabi yayi ta yadda irin abin da suke kafa hujja da shi ya kamata ya zamanto ammatul balwa biha, ta game garin da kowa cikin sahabbai ya ruwaice ta. Amma ta yaya aka yi maganar da za ta zama ma'aunin da sahabbai kowa da ita zai aiki amma mutum bi kaɗai suka santa? Shine hadisin cewa idan sami'tumul haditha anni, idan kuka ji hadisi daga gurina, ta'arifuhu qulubukum, zuciyarku ta san hadisin, wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum, gashinku da fatar jikinku za ku ji taushi, wa tarawna annahu minkum qaribun, kuna ganin cewa wannan maganan koda ku ne ku yafi dacewa ku faɗe ta. Sai annabi ya ce fa ana aulakum bihi, to ni ne na fi cancanta a ce na faɗi wannan maganan. Sannan ya ce wa idza sami'tumul haditha anni, in kuka ji hadisi daga gurina, tunkiruhu qulubukum, zuciyarku tana kyamarsa, wa tanfiru anhu ash'arukum wa absharukum, sannan tsigar gashin jikinku da fatar jikinku tana gudun wannan abin. Wata rauna annahu minkum ba'idun, ku kanku kuna ganin cewa bai dacewa a ce kun faɗi wannan maganan. Fa ana ab'adukum minhu, to ni ne fa cancanta a ce na nisanta ba zan faɗi wannan maganan ba. Wannan hadisin da yake kafa hujja da shi, ku je ku zagaya da wannan lafazin kaf a cikin sahabbai, sai dai a kawo shi da wasu lafuzan ba wannan ba, kamar yadda hadisin Isra'i da Mi'raji
ya ce maliku bin sa'asa'ata a daidai lokacin da sahabbai tsakanin maza da mata suka ruwaito sun fi mutum 30, amma akwai lafazin da maliku bin sa'asa'a ya ruwaito wanda mun yi magana akan maliku bin sa'asa'a da ya ce ba wanda ya san shi duk duniya, muka ce ƙarya ne. maliku bin sa'asa'a har yan uwa yana da shi, wanda duk kuma ba a san shi ba zai yi ba a ce an san yan uwan shi, bai taɓa yiwa. to wannan hadisin na ce muku ku kalubalance shi, ku kalubalanci ɗaliban idan magana ce da irin ma'aunin da suke aunawa. Ta yaya aka yi annabi ya faɗe ta amma duk sahabban annabi ba wanda suka roice ta daga annabi sai mutum biyu? Ta yaya aka yi haka? Ta yaya aka yi haka? Inda yanzu shine ɗan son zuciya ya duba ya ga wata magana wacce za ta kawo mai matsala, sai ya ga mutum biyu ne suka roice ta daga annabi, to ruguza ta zai, musamman matsalar da ya kamata a ce ta zama sananniya, zai ci ƙarya ne. kuma a zagaya za a ga duk in an zagaya maganan nan ba wanda suke da alaka da ita sai mutum biyu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. to shi ma wannan hadisin ta yaya aka yi mutum biyu ne kadai suka ruwaice shi daga wajen annabi da wannan lafazin? ta yaya aka yi haka? to shine al-imamu ibn rajab al-hanbali wanda ya yi masa rashin mutunci, ya yi masa rashin kunya, yake cewa wai a duba a gani ibn rajab kaza kaza, in an duba za a ga ibn rajab ya yi kaza, ya faɗi maganganu na ɓatanci akan ibn rajab. shi yasa ibn rajab da ya kawo wannan hadisin da kuma ɗayan da ya ce babu wanda na kawo a cikin raddiddukan da na mai, sai ya ce wa inna ma tuhmalu mislu hadhihi al-ahadisi, irin waɗannan hadisan da annabi ya faɗa akan ɗauke su ne ala taqdiri sihhatiha, akan muqaddara cewa masu inganta. sai ce ala ma'rifati a'immati ahlil hadisi, akan sanin malaman hadisi aljahabizatun nuqadi, waɗanda suke ƙwararru masu naƙadi, alladhina kasurat mumarasatuhum li kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke da gogayya da sanin maganar manzon Allah, wa li kalami ghairihi, da sanin maganar wani shi, wali halin ruwatul ahadisi, wanda suka san halin masu rawaito hadisi, wa naqalatil akhbari, da kuma naqalto wato hadisan annabi, wa ma'arifati sidqihim, da sanin waɗanda suke masu gaskiya, wa kadhibihim, da maƙaryata, wa hifdihim, da masu haddasu, wa dabtihim, da masu kiyaye abu. sai yace fa inna haula ilahum naqdun khassun, irin waɗannan malaman suna da naƙadi da suke wa hadisi keɓantacce fil hadisi, yaktassuna bi ma'arifati, wanda suka keɓanta da saninsa, kama yaktassu sarfiyul hadiku, kamar yadda mai canji mai hadaka ya keɓanta bi ma'arifatin nuqudi jayyidaha wa radi'iha, sanin mai kyau da mara kyau. yanzu dan Allah ka je in canji ka gani, in kai ba harkar kuɗi kake ba, ana iya zuwa a baka jabin dala, amma waɗanda suke harkar dala da an zo an ba su ita in jabu ce da sun ɗaga ta suna ganewa. ya aka yi su kai su suna ɗaga kuɗi suka gane wannan mai kyau ne wannan mara kyau ne, amma kake kasa ganewa saboda ba harkar ka bace. da haka maganan idan samitumul hadisa anni ta'rifuhu qulubukum, wannan ana magana malaman da suke da alaka da ilimin hadisin ne. shi yasa ma kaga ko sahabban ya zamanto ba kowa suka roito da wannan lafazin ba sai mutum biyu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. sai yake cewa wa radi'iha wa khalisiha wa mashubiha, da sanin mai kyau da mara kyau. sai yace wal jawhari wal hadiku, mai sayar da zinari mai hadaka fi ma'arifatil jawhar binti qadil jawahiri. akwai mai zinarin da an kawo zinari yana iya jinjina shi ya gane wannan zinarin mai kyau ne ko mara kyau ne. ita ce maganar da ya ci gaba da yi, sai yake cewa wa kullum min ha'ula'i, kowanne daga cikin wa'annan la yumkinu an yu'abbira an sababi ma'arifatihi, ba zai yi ba yayi ta'abiri yayi bayani wajen sanin sababinsa ga abu, wala yuqimu alaihi dalilan li ghairihi, sannan ba zai tsaye da dalili. wa ayatu zalika annahu yu'radu al-hadith al-wahid, yace alamar wannan ana bujuro da hadisi kwaya daya
ala jama'atin mimman ya'lamu hadha al-ilm akan jama'ar da suka san wannan ilimi na hadisi fa yattafiquna ala al-jawab fihi min ghairi muwata'atin sai kaga kuma sun ba da amsa daya ba tare da wannan da nan da na can sun san cewa wani an jarrabe shi da wannan matsalar ba. Kamar yadda yanzu ana iya zuwa da kuɗi nan dala mara kyau a samu 'yan canji a Kaduna da an ba su suna dubawa suna iya gane mai kyau ko mara kyau. Idan an tafi Kano aka bayar suna iya ganewa, in an tafi Sokoto ko aka tafi Abuja ko Legas suna iya ganewa ba tare da watakila ma na Kano ba sun san cewa an kai ma na Abuja. Saboda me? Saboda haka abin da ya shafi gaskiya take. Sai ya ce wa qadim tuhina hada minhum ghaira marra, an jarrabi da yawa daga cikin malamai ba so ɗaya ma fi zamanin Abi Zur'a wa Abi Hatim fa wujida al-amru ala dhalika, aka samu al'amarin kamar haka. fa qala as-sa'ilu, mai tambaya yake cewa ashhadu anna hadha al-ilm ilhamun, yace bayan karatu da gogayya akwai abin da tawfiki ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. sai ya ce ƙalil a mashu kana ibrahimun naka'i sarfiyan, ibrahimun naka'i kamar mai canji ne fil hadisi a cikin ilimin hadisi. Yadda ka san mai canji da ka zo da kuɗi ya kalle su yana iya gane mai kyau ko mara kyau, to akwai malaman da alaƙarsu da ilimin hadisin annabi da mumarasarsu da gogayyarsu da daɗewansu ciki yau da gobe, da ka fara jan hadisi daga matanin zuwa sanadin suna iya gane cewa wannan kafin ma su yi maka bayani maganar annabi ce ko ba ta annabi ba ce. Sai yake cewa kamar yadda yanzu bakanikin da ya kware a gyaran mota akwai kukan da an zo mota tana yana iya gane cewa matsala kaza ce ba tare da ya buɗe injin ɗinta ba. mu marasa ne yau da gobe ne da sanin aikin yadda ya kamata, shi yasa yake iya ganewa. Shi yasa yace kuntu asma'u min rijali, na kasance ina jin hadisi daga mazaje fa a'ridu alaihi ma sami'tuhu, sai in bujuro da Ibrahim an-Nakhai abinda naji. Wa qala Amr bin Qais yace yanbaghi li sahibil hadisi, ya kamata ga malamin hadisi an yakuna misla sarfiya, ya kasance kamar mai canji fil ladhi yanqudu darahima, wanda yake naqadin dirhamomi. fa inna darahima fiha az-zaifu wal bahraju wa kadha al-hadisu, kamar yadda kaga a cikin dirhamomi akwai jabu, kamar yadda mai ashariya yake cewa ita duniya turika nudara thumma tutika baharaja, za ta nuna maka timan zinari sannan ta baka jabu. yace wa kadal hadisu, haka nan hadisin annabi yake sallallahu alaihi wasallama. yanzu akwai wani da ya kira ni, mun yi waya da shi ta wajen minti 20 da wani abu. lokacin da ya ɗauko min wata matsala cikin Bukhari, tambaya ta farko da na masa, da Allah mai da cikakken littafin sunan al-Imam al-Bukhari, bai sani ba. na tambaye shi dan Allah a mustalahul hadisi littafi nawa ya karanta a matakin farko, bai karanta komai ba. in ƙananan littattafai ya karanta, na ce kaga inda za a yi mai ilimi adalci, maimakon ka shagaltu da waɗannan gima-giman matsalolin, inda farko yana buƙatar ka tsaya kai karatu ne tukunna. wannan shine al-Imam al-Auza'i yace kuntu nasma'ul hadisa, mun kasance muna sauraron hadisi, fa na ariduhu ala ashabina, sai mu bujiro da shi akan malaman mu, kama na aridu darahim az-zaifa, kamar yadda muke bujiro da dinari jabu ala sayyari fa akan masu canji. fama arafu akhadna, abinda suka ce wannan ya tabbata hadisin annabi ne sai mai riko da shi. wama ankaru tarakna, abinda suka yi inkari suka ce ba hadisin annabi bane sai mu kyale shi. wannan shine ma'anar idza sami'tumul hadisa anni. in ba haka ba abinda Allah ya faɗa ya ce fasalu ahlal dhikr in kuntum la ta'lamun, ai ba shi da amfani kenan. a hadisi akwai ahlal dhikr, a tafsiri haka, a nahawu haka, a sarfu haka, a balaga haka akwai ahlal dhikr. kamar yadda ko a sana'a ta duniya akwai ahlal dhikr din da idan abu ya taso su za a tambaya. to kawai sai ya ce a'a, kawai in dai kana musulmi da zaran ka ga hadisi annabi ya faɗa baka gane ba kai watsi da shi.
ita ce kawai ka'ida. Duk duniya ba wanda ya faɗi wannan magana. Shi yasa aka ce ma Abdurrahman bin Mahdi innaka taqulu li shay'in kakan kalla abu ka ce hada sahihu, wannan ya inganta, wa hada lam yuthbut, wannan bai inganta ba. Fa amman taqulu zalika, ta ya kake faɗan haka? Fa qala sai ce ara'aita, baka gani ba, law atauta naqida, da zaka je wajen mai canjin kuɗi, fa araitahu darahimaka, sai ka ɗauki dirhamominka ka bashi, da za ka tafi wajen masu canjin dala, in kuma mutum yana kallon ƙarya ne ya cacibi dala mai kyau ya haɗa da mara kyau ya tafi wajen in canji ya gani. faƙali sai ya ce haza jayyidun wa haza baharajun. da aka je ka kawo dala sai suka ware ta, sai suka ce maka wannan mai kyau ce wannan mara kyau ce, a kunta tas'aluhu amma zalika, za ka tambaye shi ka ce ta ya aka ya gane wannan dala tana da kyau, ta aka ya gane washe da kyau, aw tuslimul amra ilayhi, ko za ka miƙa wuya? qala la, sai ce bal kuntu uslimul amra ilayhi, haka zan miƙa wuya. qala sai ce fa hada kadhalika li tul al mujalasati, yace to wannan abin muna gane shi ne saboda tsawon zama da muka yi, wal munazarati, da munazara, wal khubri bihi, da kuma kibara da muka samu akan wannan. Shi yasa za mu ga cewa aka ruwaito kwatankwacin wannan ma'anan daga al-Imam Ahmad, an ce masa ya aba Abdullahi taqulu hadha al-hadith munkar, kakan ce wannan hadisin munkari ne, fa kaifa alimta wa lam taktubu al-hadith kullahu, ta yaya aka yi ka gane ai baka tattaro hadisan annabi duka ba? qala sai al-Imam Ahmad yace masaluna, misalin mu malaman hadisi, sai ce ka masali naqidil aini, kamar mutumin da yake wato naƙadin kuɗi ne, lam taqa bi yadihi al-ainu kulluha. yanzu mai canjin kuɗi ai ba duk dalar duniya bace ta zo hannun shi, ba din naira duniya bace ta zo hannun shi. yace amma fa idza waqa'a bi yadihi ad-dinaru, amma idan kuɗi ya hanfu hannunsa ya alamu bi annahu jayyidun aw annahu radiyun. mai dala ba duk dalar duniya ba ce ta zo hannun shi, amma dala mara kyau, saboda akwai ka'idar da aka aji tana zuwa hannun shi, yakan kalla, da ya kalla zai iya gane cewa wannan dalar mai kyau ce ko mara kyau ce. to haka ilimin hadisi yake. malaman da suka tattaka a ƙasa wani yin kilomita sama da 20,000 a ƙasa don ya ba sunnar manzon Allah kariya, yau dan matar da ko tafiyar kilomita 1000 bai taɓa yi ba a ƙasa don neman ilimin hadisi, wai shi zai zo ya ci wa'ancan mutanen maciya amana ne, wai shi ne mai gaskiyar da zai ba addini kariya. shi yasa ibnu mahdi yake cewa ma'rifatul hadisi ilhamun, sannan ya ƙara cewa inkaruna alhadis indal juhali kihanatu, lokacin da muke yi wa wato inkarin muga hadisai a wajen da hadisai ɗauka kaman bokanci, haka suke ainihin wato ɗauka. wannan shine da haka sai yake wa bi kulli hali, a kowane hali fal jahabidatun nuqat, wato wa bi kulli halin, a kowane hali fal jahabidatun nuqad, malaman hadisi wanda suke iya ɗaukar hadisi su jinjina shi, kamar yadda ka ga masu harkar kuɗi wanda suke iya ɗaukar kuɗi su jingina shi, bi ilalil hadisi, ta sanya sanin illolin hadisi, a faradun qalilun, mutane ne kaɗaitattu min ahalil hadisi jiddan, a cikin malaman hadisi ma 'yan kaɗan ne. wa awwalu man ishtuhira fil kalami fi naqdi al hadisi ibn sirin, farkon wanda wato aka sani ya shahara a wannan bangaren shine ibn sirina. thumma khalafahu, sannan bayan sa abu ayyub as-sikhtiyani, wa akada dhalika anhu shu'ba, sannan al-imam shu'ba, wa akada an shu'ba yahya al-qattan wa ibn mahdi, wa akada anhuma ahmad wa ali bin al-madini wa ibn ma'in, wa akada anhum mithl al-bukhari wa abi dawud wa abi zur'a wa abi hatim. to yanzu galibin waɗannan mutanen da muka faɗa a wajen abdul jabbar mutanen banza ne, makaryata, bayan ko mu waƙi'i yana tabbatar da cewa shine babban makaryacin yanzu. wannan shine
da haka yanzu na kalubalance su wannan hadisin na idza sami'tumul hadisa anni wa'annan sahabban da muka faɗa guda biyu ina so da Allah irin wannan ka'idar da yake kawa cewa idan matsala ya kamata ta zama sananniya kowa ya santa sai wani kaɗai aka san shi a gurin ta ƙarya ne to wannan abin da ya kamata ya zama ma'aunin da duk sahabbai da shi za su dinga aiki da ita kuma ya amfani da lafazin idza sami'tumul hadisa anni wanda mimun din mimul jam'i ne ta'arifuhu qulubukum mimun din mimul jam'i ne ta yaya aka yi abi humay da abi usaid wa'annan sahabban bi kadai suka rawaito wannan hadisin da wannan lafazin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nuna lokaci yayi za mu tsaya a nan abu bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh